Assalamu alaikum jama'a na wannan tasha mai albarka na Arewa land. Wannan shine bidiyon mu na farko da zamu soma a wannan tashar, kuma in Allah da zamu soma ne akan yadda aka claiming na Wdoge cikin Trust Wallet. Amma ya kasance in zaka yi kana da smart chain a ciki. Da farko mutum zai je Trust Wallet ɗinsa. In ka zo ka misali ga Trust Wallet na shigo za mu jira za ta buɗe. Yawwa gashi nan ta buɗe, ta tambaye ni pattern ina ko wannan ina, gashi nan na shigo ciki. Da farko zaka zo ka DApp. In ka zo DApp akwai link da zan ajiye a cikin description. In ya so mutum sai ya ɗauke sai ya je ya fasta a cikin DApp. Yanzu misali ga na cikin DApp ɗina, sai in yi fasting nashi, sai in je ni. In ka tafi zai kawo ka ga nan Wdoge coin ɗin. In ka zo wannan icon ɗin Ethereum ɗin, zaka canza shi wannan kila na nan. Zaka canza koma smart chain. Da farko gashi nan zan maida shi na smart chain, gashi nan kuna gani na maida shi. In ka jira ya gama sai za su nuna maka claiming. Yanzu gashi nan dai kuna gani muna zaman jiran sa ne. Yawwa gashi nan ya buɗe, zaka ja ƙasa. In ka taho gashi nan sun nuna inda ma yake saura kwana 48 za ka gani a cikin shauran exchanges. In ka taho ƙasa gashi nan za ka ga claim airdrop, sai ka taɓa shi. Yawwa in ka taɓa zai baka inda za ka yi confirm transaction. Za su caje ka, cajin dai baya wuce naira 60, 50 da wani abu zuwa naira 80. Amma in yin farko ne suna cajan mutum kamar naira 200 ko 100 da wani abu. Saboda haka ya kasance dai mutum yana da smart chain a cikin wannan ɗinsa, a cikin Trust Wallet ɗinsa. Yawwa yanzu kun ga caji na nan za su yi min cajin naira 59 ne. Gashi nan mutum sai ka tashi sai ka approving. In ka yi approve za su tambaye ka in misali ka saita Trust Wallet ɗinka da PIN ko kuma pattern, za su tambaye ka kai confirming da PIN ɗinka ko kuma pattern. Yanzu ga nan zan ɗora pattern ɗina, ga nan na ɗora. Za su bani airdrop guda 300,000. Yanzu haka sun bani. In na koma baya zan gan shi. Gashi nan ta haka ake yi. Link ɗin kuma zan ajiye a cikin description. Da Allah wannan sabuwar channel ce, ko in ce za ana yin bayani akan yanda ake earning ko kuma hanyoyin da za ana harkar da irin cryptocurrency a ciki da wasu abubuwan da ya zama na zamani ne haka. Da Allah ɗan yi mana subscribing saboda shine zai bada ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo abubuwa masu muhimmanci a cikin tashar. Na gode. Yanzu misali in ka yi back misali ko ka yi cancel ka dawo wallet ɗinka, in ka zo ƙasa za ka gan shi. Okay, yana daga sama saboda har sun masa farashi. Za ka gan shi a ciki. Yau gashi nan. Yau duk da ma na riga da na ɓoye wannan amma bari mu bayyana shi an yi so sai ku ga yawansa. Ga nan in ka shigo Wdoge ɗin ina da guda miliyan 21,300,000. To da guda miliyan 21 ne da ni da 300,000. To yanzu sun ƙara min 300. Gashi nan kuna gani yanzu ma ya hau. Na gode.